Kisa 1400 a duniya. A harkar dambe. Harkar dambe. To horo na ga ɗazu wani ya kama ka. Wayya horo ya mutu ne ko koya ne? Horo ba wannan. Waye wanda ya kama ka ne? Wannan ya kama a wannan abulakan ne shagon mai kasa ya kare da ribar tala yaro na buge shi ta gudu ta nan bura ba ta kallon sun ka guda min na bashi kama su ya birkice a mabushi. To ya ce sau da ka taɓa shi kisa nawa kai masa? Wannan kisa guda na mai wallahi Allah bai sake yi ba. Bai rama ba? Bai rama ba. To wai horo ya kake kallon harkar dambe yanzu ne? To harkar dambe in za su yi biyayya su yi biyayya. Dan duk wanda ya biyayya zai ga ci gaba abu ba cuta ba cutarwa ka rike uwa ka rike uba ka rike Allah ka rike saraka duk wanda yake tare da shi ka rika ba shi hannun gobe in ba ka da shi wata rana zai taimaka ma. Misali horo a wannan harka ta dambe kayi suna yanzu a ce dambe ya mutu ne ko kuma dai ya abin yake yanzu? Wallahi dambe ya kare. To me yasa dambe ya kare? Abin da yasa dambe ya kare kare yana yanzu dan dambe bai fara dambe ba. Dan dambe kuma a ce yana tashi yana lokaci. Kai da haka nan nake kuka nake cewa ga zamani na ga lokaci na ƙarya ne. Dambe uku wallahi sai na yi shi. Amma yanzu ga dan dambe yana tashi yana lokaci. Ya yi dambe guda sai sati bai zuwa yi dambe ƙarya ne. Yaban gwani ya zan dole inda gwani yake can nake dan babban kuma duk wanda ci sai ya haɗu wallahi sai ya haɗu. Horo an ce a zamanin ka kana tsoron shagon ma da gaskiya ne? Ga zamani na ga lokaci na yana tsoron wani ɗan dambe ga Allah ni na yi Allah. Ba na tsoron kowa wallahi Allah kawai nake tsoro. Sai mutuwa ta amma wallahi da harkar dambe ba ta haushe kowa ba baƙin cikin kowa. An ce a lokacin ka in kana dambe in ka ga shagon ma da ɓoyewa kake a baya. Wallahi ƙarya ne. Ni na fara buge shagon ma da a Lagos. Muka dawo nan da Abuja tsohon gidan dambe na buge shi Laraba na buge shi Lahadi. Mugun kisa sai da shekara 4 ba lahiya. Kisa nawa ke da kai da shagon ma da? Shagon ma da na mai kisa 7 ya mi 3. Kisa 7 da 3 ke? Kisa 7 na mai ya mi 3. To amma a lokacin da kake dambe da shagon ma da an ce shagon ma da ma jarumi ne haka ne? Ba jarumi ba ne ba lokaci ne. In dambe aure ka shi kenan. Ni na fara buge shi. Ina fara ganin gidansu ka hanyar gidan mu. Horo kana magana ga lokacinka ga zamaninka kamar karfe 4 ka riga ka karɓi gurin yan kallo. Jara ga zamani na ga lokaci na.